Me ake nufi da kazar Hausa? Ku rubuta mana. Za mu karanta muku comments ɗin mutane wanda muka samu a tallan fim ɗinmu mai suna Kazar Hausa. Mu je zuwa. Balkisu Babangida ta ce masha Allah aiki ya yi kyau sosai, Allah ya yi jagora. Nura KKG Sadi ya ce masha Allah. Argenus ya ce masha Allah M-Sources from RG Daɗi. Gaba dai Allah ya ƙara mana basira da ɗaukaka amin. Ya Hajji ya ce good job. Muhammad Mustapha ya ce good. Comedy Plus X ya ce amma a bawa Bilal shawara ya bi duniya a sannu. Abdul Ama Guso ya ce watching from Zamfara State. Falalu Zazzau ya ce good job. Aisha Muhammad ta ce masha Allah. Abdullahi Mustapha ya ce Allah ya ƙara basira. Nafi'u Rabi'u ya ce of oga Allah ya yi jagora. Abdullahi Umar ya ce masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka. Suleiman Ibrahim ya ce masha Allah, Allah ya dafa mana. Amir bin Mas'ud ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka. Safiya Abdulrahman ta ce masha Allah, Allah ya taimaka. Ɗan Baga TV ya ce Allah ya ƙara basira oga Onshas. Jamilu Muhammad ya ce Allah ya taimaka, amin. Zainab Buhari ta ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙaro ɗaukaka, amin. Fresh Boy ya ce Allah ya ƙara basira don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Umar Sumogal ya ce masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka fiye da haka, Allah ya sa albarka ya ƙara basira, amin. Khadija Yahaya ta ce masha Allah. Muhammad ya ce masha Allah. Abdulaziz Muhammad ya ce very good. Gaskiya wannan fim ya yi kyau sosai. Allah ta'ala ya ƙara basira. Amin ya rabi. Saidu Musa ya ce alhamdulillah fim ya yi kyau sosai. Allah ya taimaka. Allah ya ƙara basira. Amin. Nura Gaison ya ce Allah ya ɗaukaka wannan fim ɗin. Amin. Umar Usman ya ce lallai akwai cakwakiya. Allah ya ƙara basira. Amin. Asma'u Usman ta ce give it off. Muna godiya. YGGH ya ce masha Allah. Ibrahim Hassan ya ce masha Allah Abban Sadiq. Wallahi fim ya yi kyau, Allah ya ƙara basira, amin. Abdul Basir ya ce masha Allah aiki ya yi kyau sosai. Lafazi Entertainment ya ce masha Allah. Ibrahim Rabiu ya ce wato maganar gaskiya oga wannan aiki zai yi kyau sosai kuma insha Allah za mu amfana darasi da ke ciki. Muna godiya. Muhammad ɗan Asabi ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira, amin. Rabiu Yusuf ya ce alhamdulillah, masha Allah. Muha SZN ya ce Allah ya ƙara basira, amin. Musa Y Ibrahim ya ce fatan nasara, Allah ya ƙara basira, amin. Hamisu Abdullahi ya ce masha Allah abokina, Allah ya ƙara basira, amin. Fatima Mustapha ta ce masha Allah bro, Allah ya ƙara basira, amin. Abdul Amagusau, all the best bro, muna godiya. Asma Usman ta ce alhamdulillah. Jinin Madrid ya ce Ubangiji Allah ya yi jagora mai gida, amin. Muhammad M4 ya ce fatan nasara, insha Allah za ka yi nasara, amin. Kurɓa fim fatan nasara, muna godiya. Musa Hassan Idris ya ce Allah ya sa ka fi haka, amin. Abdullahi Skora Idris ya ce Allah ya ƙara basira yaya Murtala, amin. Sani TV ya ce masha Allah akwai kallo a cikin wannan shirin domin zai ƙawatar. Comedy Plus X ya ce fim ya yi kanwa. Kurba fim ya ce aikin nan zai yi kyau sosai. Sarki Abdulaziz ya ce Allah ya dafa, amin. Sani TV ya ce masha Allah akwai kallo a cikin wannan shirin domin zai ƙawatar. Muhammad Kabiru Yusuf ya ce masha Allah. Suleiman Ismail ya ce masha Allah. Safiya Abdulrahman ta ce masha Allah, Allah ya taimaka. Comedy Flux X ya ce fim ya yi kanwa. To jama'a, wannan shine comment ɗin da muka samu na wannan satin. Sannan wannan fim ɗin na Kazar Hausa muna ɗora shi duk ranar Laraba ƙarfe 8 na dare a YouTube ɗinmu mai suna Abokin Movies. Za ku ringa samun shi a wannan YouTube ɗin. Sannan duk sati za mu ringa karanta muku comment ɗin da muka samu. Sannan akwai kyaututtuka da muka tanada
wanda za mu raba wa dukkanin wanda muke ganin comment ɗinsu a duk lokacin da muka saki wannan fim. Kada a manta, Aboki Movies, a je a danna subscribe, muna godiya.